Markare na faɗa Hausa da mai aure zaɗan Musa. Ashe komai nisa da dare gari zai wayewa. Haba dai mata ga wata waka mun kawo sama ƙasa. Garin mu da nisa wajen nazari a fagen waka, kuma mun musu nisa mun musu kan ilimin waka. Ina inde yar baba, ina inde shiga duba yar baba da kalamai. Ba ai sai an zaba ko an zaba sai an daure. Kina rawa haka sama sama a sama sama kuma buka buka a aka ki tsaya wannan musa musa a dan magana kuma safa safa wannan sama sama wannan kasa kasa wannan sama kasa a buka buka a buka buka a buka buka. Maganan jiya ta dawo da kudan Hausa ga dan Musa. Aba wasa wasa da yan mata karfi sa'insa. Idan gangan ya burge ai kuma dole mu sa gasa. Dan mun zama turmi shanaga sai ran daga ai sai me daga. Ga wata can ta juya ta sama ga wata can habbo je ta daga. Mai abar za dan Musa ne gano dan Hausa duka mun zaka. Wata na rawa wata na kallo wata na shirin rike in gallo. Kallo tsaya dai koyo kallo A sama sama kuma buka buka ke gani ashe za ya sha balo. wannan sama sama wannan kasa kasa. Maza ka kaɗa an zagayi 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 zagayi. Buka buka Sama dai kasa dai sama dai kasa dai sama dai kasa dai sama dai kasa dai. Barka dai. kai kiɗan ranar aure ku taho ku kaɗa mata za a yi haka. Jamar nata na taho ku taho a raya mata duk ku yi haka. Aha a bikin aure ni kuɗin Hausa a kun san ba na gajiya. Kai manyan mata irin haka hi zai sa ku tuno da jiya. Sama wani kasa kasa wani sama kasa a buka buka a buka buka a buka buka a buka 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 za mu yi rawa waɗansu da yawa ba su jin magana. Ka san waɗansu ba su jin magana sai an magana an daɗo magana. Tabbas gwama zai magana. Idan ya yi magana lalle ko ya taso fitina. Dan mu ba ma fitina domin wakar mata ce in ka tsaye da ka ja magana. Dangan mata ne kuma kowa bawan mata ne. Wata waka mai suna sama kasa sama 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 kasa sama. Ba ai sai an zaba ko an zaba sai an daure. Na faɗan Hausa da mai aure zaɗan Musa. Ina rawa haka sama sama a